yace wala tashab, kada kai abota da akhal jahili, wanda yake jahili ne, bai san rayuwa, bai san addini ba, bai san mutunci ba, bai san daraja ba, bai san kima, bai san alheri ba. Wa iyyaka wa iyyahu, ba kai ba shi, ba shi ba kai. Fakan min jahilin arda haliman, yace da yawa wanda yake jahilin rayuwa, jahilin addini, jahilin mutunci da kirki da halacci, arda haliman, wato ya halakar da wanda yake wato mai haƙuri, wanda ya yarda ya zo kusa da shi, ko hakiman yana ya ƙahu idan ya gabu da shi. Yuqasul mar'u bil mar'i, ana auna mutum ne da mutum idza huwa ma sha'u. In ga kana tafiya da mutumin kirki sai a kira ka mutumin kirki. In an ganki da ƙawa ta arziki, to ya zaki ce ke mutum ne kirki ce amma duk ƙawayenki lalatattu? Ya za mu gaskata ki cewa ke mutum ne kirki ce amma duk ƙawayenki lalatattu? Dole wata ran zaki sha'awanci in su ba su sha'awanci. Kuma abin mamaki sai ka ga mutumin kirki ya shiga cikin mutane lalatattu waɗanda Allah ya jarabce su, amma shi ya kasa gyara su, amma su suna ƙoƙari su jashi su kai shi cikin lalata. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.